wannan da me kama dan Allah dan haba ina haba kai Assalamu alaikum. Sarkin dillalai? Do Allah na zo gurinka ne. Ba na zo da dogon bayani bane, do Allah ka zo ka taimake ni. Saboda gonaki na gaba daya jami'an ofishin kantoma sun zo sun mamaye sun rike gonakin sun kwace. Shine nake so don Allah ka taimake ni mu je ka sa baki su bar min sarkin dillalai. To ƙolo barin gaya maka. To wallahi ka kawo kuka gidan mutuwa. To kaman yaya? Kaga wannan takardun da kake gani a hannuna ko? To wallahi gidaje na guda 4 da ka sani. Gabaki ɗaya da cat na tsira da ƙwara ɗaya. Duk sai rufe sun kwace shi. Subhanallah. Wannan wani irin abu ne. Kuma babban abun bakin ciki shine rumfuna na kasuwa. Gabaki ɗaya an rufe su an kwace su. Haba dan Allah dan Annabi. Wannan zalunci da me ya kama dan Allah dan Annabi. Wallahi ji nake kaman faɗi. Ni wani ma jirjiri nake gani wallahi. To ka san abin da nake so da kai sarki? Tunda an yi min an maka. An taba ni an taba ka, abin ya zo kanmu. To bai kamata mu zauna ba mu ga ta zama ba. Mu dunguma mu yanzu mu tafi mu je mu samu mai gari mu mishi magana don ya je musu magana. A bar mana har kayan mu. Wannan ai zalunci yayi a ce kuma kanmu abin ya zo. Ba wani zaman da za ka yi mu je kawai gaskiya ne. Illa iya. Ana zagaye an kawo kanmu wallahi mu je wurin mai gari aiwatar. Mu je. Aiwatar ka. Ustaz mu kaka ga laifin mu. Mu jami'ai ne na gwamnati. Dole gidan nan sai ka tashi nan da kwana 3 saboda kayi ginin gidan nan ba akan ka'ida ba. An baka nan da kwana 3 dole ka bar gidan nan. Wai wani irin magana ne wai za a gaya mu wannan? Ya mutum na zaune da iyalin shi kuma ina da takardu na shaida kuma a ce wai ni gini ba kan ka'ida ba. Wallahi wannan zalunci ne. Wallahi zalunci ne wannan. To idan na kwashi iyali na yanzu gidan uwa zan je da su. Haba ustaz. Bai kyauta a ce kana furta irin wannan kalami ba a matsayinka na ustaz. Ka ɗauka wannan jarabta ne daga Ubangiji. Duk abin da ya zo maka, ka ɗauka tarren gini tarren zane. Abin da dai aka gaya maka kawai ka bi. Gaskiya ba wani daga Allah, kar ka ɗaura Allah. Wannan ba wani a ce daga Allah. Kawai wannan an zalunce ne. Mutum yana zaune da iyalin shi a gida, a zo a ce mu kaddara ba mu san kaddaran ba ne? Da ya zo mu san jarabawa ne. Wannan a zo a kwace min gida. Ka zo kana gaya min wai jarabtawa ne daga Allah? Ni wannan kai zalunci ne. Mu dai mun baka nan da kwana 3. Ko ka tashi ko kuma mu san yadda za mu yi da kai. Wannan shine. To kamar dai da gaya maka kwana 3 dai aka bayar. Idan har kwana 3 ya zo muka ƙara dawowa duk abin da muka yi maka
kai ka ja ma kanka gaskiya. Jamilu mu wuce kawai gaskiya. Wallahi a ji tsoron Allah. Wallahi a ji tsoron Allah. Ni da iyali na a gidana. Muna ganin abu a wani wurare kuma a ce ya zo kanmu. Yawa. Allah ya taimake ka, wai ka san abin da ke faruwa a wannan gari naka na Dausayi kuwa? Sarkin dillalai, menene ke faruwa kuma a cikin garin nan? Abin da ban mamaki. Amma ko me ke faruwa duba anan ka gani. To, haka ne. Na gani. Na gani. Ai ni sarkin dillalai ba ma wani abu ke tayar min da hankali ba a garin nan. A ce gonaki na gaba ɗaya an girbe, an sa hukuman ofishin kantoma sun girbe sun kwashe amfanin sun kai ofis, an kwace gonakin, an kwace gidajen, an hana ni sukuni a wannan gari na Dausayi. Wata irin bala'i ne da masifa. Dan kai daɗe. Ka kuma ji kuma wani fa? Ya aka yi haka kuma? To, mu ya sani ran kai daɗe. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na ganka ne kai ma a wurin ce. Allah ya baka nasara. Ai dole ka ganni a firgice. Ranka ya daɗe. Wannan baƙin zaluncin da hukumar nan take yi ya isu. Ranka ya daɗe bayan ƙwace min gida da aka yi, kuma wai yanzu ƙiri-ƙiri kuma wai a ce a rufe masallaci inda muke ibada. Masallaci. To ranka ya daɗe wallahi tallahi ranka ya daɗe. An ɓaɓɓago bala'i a garin nan. Wallahi an ɓaɓɓago bala'i. Kai! Ustaz. Ka bi hukuma hankali ne? Duk abin da ka ga hukuma tana yi ne saboda ku. Kuma za ka zo kana irin wannan zancen? Yanzu ni na iya aikawa in faɗi duk irin abin da kake faɗi akan al'amarin hukuma. To hukumar ne za ka zo kai mata barazana? Ustaz? To ina gaya maka, ka iya bakinka, ka kuma kulle bakinka, don in ba haka nan ba za mu yi maganin irin. Allah baka nasara. Na Audu Kolo, sai ka zo. To sarkin dillalai. Ranka ya daɗe. Ba sai an kai ga haka ba. Ranka ya daɗe. Amma dai a dubi Allah, a duba lamarin nan ranka ya daɗe. Zalunci yayi yawa. Kana nufin ma nan har koranka da za ka yi? Ku tashi ma ku ni kuma wuri. Tashi kuma wuri. Shikenan ranka ya daɗe. Daga ban wuri. Allah ne ranka ya daɗe. Da aka zauna ne ku sai ne maganin ka. Ranka ya daɗe sallah masallaci ranka ya daɗe ban san inda za mu yi sallah ba ranka ya daɗe. Ina al'amari. Na fahimci damuwarsu, amma ina so ka sani ne wannan aiki dole a yi shi, domin akwai ɓoyayyun manufa a cikin aiki. Ya mai girma kan tuwa. Kowace irin manufa ce wannan? Duk